ke kan babban tebur, 'yan jarida, jami'an tsaro suke tare da mu a nan wurin, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mai farawa da godiya ga jama'a jihar Sokoto, musamman ƙungiyoyi da ɗaiɗaiku wurin tabbatar da kuma ba mu goyon baya a matsayin zamowa zababbi waɗanda za su mulkinci ko jagorantar jihar Sokoto a matakin majalisar matasa. Insha Allah, alƙawarin da muka ɗauka lokacin neman goyon baya su ne muka haɗu a wannan wuri domin ganin cewa an ɗau hanya tare da haɗin kan kowa da kowa wurin tabbatar su da yadda Allah. Na biyu kuma ba za a taɓa samun kyakkyawar al'umma ba ko kuma ba za a taɓa samun kyakkyawan tarihi ba na ci gaban da ƙasarmu take a yau ba tare da tunawa da gudunmuwar ƙungiyoyi ba, wanda kowa ya sani daga samun incin kai zuwa yau ƙungiyoyi a Najeriya ko amma duniya gabaki ɗaya sun ba da gudunmuwa mai yawa wurin ganin cewa al'umma ta samu ci gaba ta hanyoyi daban-daban. Alal misali, mun sani cewa ƙungiyoyi sun ba da gudunmuwa wurin tabbatuwar a tsaftar muhalli, ƙungiyoyi sun ba da gudunmuwa wurin al'amarin wayar da kai, ƙungiyoyi sun ba da gudunmuwa wurin ba da tallafin lafiya ta hanyar magunguna, shiga birni da ƙauye wurin ganin cewa wayar da kan jama'a. Ƙungiyoyi su ne ma farkon waɗanda suka zama jam'iyyun siyasa domin tabbatar shugabanci ta hanyar demokradiyya a Najeriya, wanda duk abin da za a yi ba za a taɓa mantawa da abin da ya shahi ƙungiya ba ko ci gaban da suke ba su a domin ganin abu mata ci gaba. Wannan shi ne abin da ya shahi aikin majalisar matasa ta ƙasa. Mun taru ne a nan muka samu wannan taro suna Harmony Moving Forward as Youth Leaders. Ma'ana ya za a yi mu haɗu wurin ganin cewa mun haɗa kai a ƙungiyoyi a matsayin shugabanni a matsayin jagori na matasa domin ganin cewa mun samu ci gaba da jiharmu da ma ƙasa baki ɗaya. Abin da nake gani a nan shine ƙarƙashin wannan jagoranci namu wanda ya fara daga 2020 har zuwa 2024, insha Allah za a yi da kowa kuma zai tabbata mulki na matasa domin ba hukunci ƙwara ɗaya da za a yanke ba ta da shawara ba wajen ra'ayin mutane, wanda shi ne abin da ya kara wannan na farko kenan. Haka kuma a matsayinmu na musulmi a yankin arewa wanda kowane wannan ba bako bane da irin abubuwan da muke ciki yau da gobe na abin da ya shafi sha'anin tsaro, na abin da ya shafi ɓarɓarar ilimi, to abu ne wanda ba ma shi an ce dan arewa ba ko musulmi ya haɗa kai ne ba, amma dai duk da haka nan kira da faɗakarwa ba su yawa. Wannan yana daga cikin abin da ya sa muka ƙara ganin cewa tun da haƙuwa yana aikin shi can wuri daban-daban wurin ganin cewa ana ba da gudunmawa, to it's high time da za mu haɗu wurin ganin cewa da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza sun haɗu wurin ganin cewa ci gaba na ne ake ma. Akwai wani ƙaramin misali zan ba mu yanzu wanda kusan mafi akasari in alakanta abin da ya shafi ƙungiya da siyasa sai haga shugabanni ko 'yan siyasa suna ganin cewa kamar ana yin ƙungiyar domin wani siyasa. Wasu su ana ganin cewa ƙungiyoyi ba su da matasiri sai abin da ya shafi lokacin siyasa, wanda ba haka nan bane, amma dai ne wake ɗaya mai bata iri ya ce, wanda kusan mun sani wasu ana yin su domin wannan manufa, amma dai ne yana da tabbacin masu manufa alheri kuma masu manufa ba da ci gaba su suka fi yawa. Daga cikin abin da za mu yi wannan wuri ko wannan haɗuwar tamu domin jin ra'ayinku shine yadda za a yi mu tattaru a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ta yadda wani ya tallafa ma wani domin ci gaba. Misali a muna 21st century yanzu, abubuwan da muke yi da hanyoyin da muke gudanar da su an wuce lokacinsu. Misali ya kamata a ce muna amfani da canji ta yadda za mu gudanar da rayuwarmu da sauran abubuwa makamantan wannan. Abin da nake gani shine mu kalli inda duniya ta sa gaba ta hanyar kimiyya da fasaha, ta hanyar shugabanci kai ne da kuma jagoranci. Misali akwai bambanci tsakanin demokradiyya da siyasa, amma ni ga ɗan arewa ko ga ɗan Najeriya kusan abu guda suke, wanda kyakkyawan shugabanci shi ka kai mu baya, shi ka mai shi mu kowane ɗayan mataki in ba mu yi hantara. Haka kuma abin da nake gani shine daga cikin wannan tattaunawa da zamu yi ya kamata mu kula da hanyoyi wanda za mu samu takamaiman kundi wanda ga shehu shi ne kungiyoyin matasa, domin mi
rashin shiga cikin kamar cikin uwar kungiya yana da matsaloli, yana da kuma alherai da yake da a kan shi. Misali yanzu mun ga abin da suka faru 'yan uwanmu na kudancin Najeriya, abin da suke ma Hausawa 'yan arewa wurin shigar da kayan masurufi na cin abinci da kuma gudanar da harkar dabbobi, wulakanci da dai sauran abubuwa makamantan wannan, wanda kuma jami'an tsaro su kansu suna fama da rigingimu kullum yau da gobe wurin ganin cewa wanga ai shugaban kungiya mun tara kuɗi shekara kaza ya canye, shekara ta dawo babu kaza ai ta rigima da sauransu. Haka kuma in wanda kungiyar da bata bincike ne ko bata damu da wannan ba, sai a ga ana ta rigima wurin neman shugabancin wannan kungiya domin abin da ake samu. Majalisar matasa in muka haɗa kai za ta zama kamar jagora ko kuma murya ta matasa kamar yadda an yi ta don wannan abu wurin ganin cewa muryar mu ta kai ko'ina. Misali yanzu zan ba ku, duniya tana yayin abin da shahi cin zarafin yaya mata da ƙananan yara, wanda ƙungiyoyin da suke da wannan ina iya cewa su aka yayi, su suke da lokaci. Amma ne akwai wata ƙungiya wadda ba wannan take ba. Akwai ƙungiyar misali ila mutane masu lalura ko wani abu makamancin wannan, wanda in muka haɗa kai su suna ɗaya murya domin a su. Haka kuma akwai hanyoyi da yawa da muke tunanin mu bi wurin ganin cewa jihar Sokoto ta samu ci gaba ta hanyar kungiyar matasa da matasa gaba daya. Misali abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi ilimin kimiyya da fasaha, abin da ya shafi tsaftar muhalli, abin da ya shafi climate change, wanga dumama yanayi da sauran makamantan wannan. Mun zo mun cimma itace an shuka kai ka cimma bukatar ta ka gina gida ko wani abu ka sari, wanda kuma babu takamaimai hukuma tana iya yin ta, babu takamaimai murya ko kuma shugabannin angoni ko shiyoyi wanda za su sa baki domin su yi magana ga waɗannan mutane cewa to cire kaza zai jawo mana kaza ko kuma yin kaza zai jawo mana kaza. Haka harka kuma taɓarɓarewar dauɗin muhalli shi ma yana da matsala ga abin da ya shafi lahiya, wanda kuma in muka samu matsala ta abin da ya shafi muhalli sai mun samu matsala ta abin da ya shafi lahiya, wanda kuma ina ganin cewa in muka yi wannan haɗaka za a taimaka mana wurin ganin cewa mun haɗu komin manuhanmu wuri guda domin wani aiki na ci gaba lokaci zuwa lokaci. Haka kuma ina da zimma ganin cewa mun haɗa ƙungiyoyi 5, 6, 7, 8, 9, 10 waɗanda adda manufa iri guda domin su tattaru ɓangare guda wurin ganin cewa sun yi kamar forum haka wanda za a zo ana ba da training wa juna da dai sauran abubuwa makamantan wannan. Matakin majalisar matasa ita kuma za ta ci gaba da shige da hece wurin ganin cewa mun haɗa kai da ƙungiyoyi masu ba da tallafi na duniya, gwamnatoci, domin ganin cewa an samu abin da ya shahi training workshops, al'amura na wayar da kai ne da shugabannin kungiyoyi domin su masu koma ga ɗan waɗannan kungiyoyin nasu wurin ganin cewa wannan ilimi ya kai gare su. Mu dawo ga magana da ne ɗazu ta cewa dole mu haɗa kai wurin ganin cewa mun zama abu guda. Wannan ba zai samu ba, dole sai mun yi kamar registration da ake yi shekarun baya da na wuce, wanda kowa ya sani ga su activists nan suna da ilimi ga wanda ya shahi kungiyoyi shekaru 20 da suka wuce ya kai wurin 63 yanzu. Wurin ganin cewa da babu wanda ke kungiya ba tare da ya ji an bashi dama daga hukuma wurin ganin cewa ya rijista ya cika ka'idodi, an bashi kungiya wa Allah ko club ne komi domin ganin cewa sun yi operating sun bada tasu gudunmuwa, wanda yanzu ba haka nan bane. In mun kalli zaman musulmi, mun kalli zan mai arewa wannan ya da ciwo gare mu, saboda wasu sun taɓa kawo wani katin gayyata ko wani diba ne ga wai party na kungiyar club ta kungiyar kusan group ta koma wai club ana gayyata ta ɗin taho pinnacle gate ɗin domin a cashe ƙarfe 9 zuwa 12. So ban ta yi ba gaskiya ne, ban ta yi ba, amma dai abin da ya yi ciwo kasancewar kungiyar musulmi ce, 'ya'yan musulmi ne, kuma ina tabbacin dukkan su babu mai aure cikinsu ko wadda ta mallaki hankalin da bula ce wata tana da wani yanci wanda za ta zama kanta, suna da uwaye, suna kwana gidajen su da sauran makamata wannan. In kuka ba mu haɗin kai muka dawo da wannan registration din zai taimaka muna tare da ma'aikatan matasa da wasanni ta jihar Sokoto da gwamnatin jihar Sokoto domin da jami'an tsaro na DSS, police da dai sauransu domin ganin cewa mun tarar da abin da muke so mu samu na kamar control na abin da ya shahi buɗe ƙungiyoyi, yin su barkatai da kuma adadin da muka fesin a matsayinmu na 'yan ƙungiya wurin ganin cewa kai da mutum da siyasa ai an yi ta na domin 2023 ko an yi ta ne domin 20 wani abu, wanda kuma Allah ya sani akwai masu manowa ta kyau wanda suke bada gudunmuwa. Haka yan kuma bangaren kuma kungiyoyin da ke bada gudunmuwa ga tattalin arziki na jihar Sokoto
ƙungiyoyin 'yan kasuwa haka su ma suna ba da gudunmawa kwarai da gaske wurin ganin cewa jihar Sokoto ta ci gaba. Abubuwa ne wanda ya kamata mu jawo juna ga jiki domin ganin cewa an yi wannan alaƙa su sun taimaka ma ƙungiyoyin da ba a jin muryarsu. Mu kuma mun je mun samu training kowa yadda kai ga baki ɗaya domin ganin cewa kowa ya amana. Daga ƙarshe kuma akwai 'yan uwanmu 'yan sa kai waɗanda suke ba da gudunmawa da lokacinsu da rayukansu na abin da ya shahi tsaronmu ta hanyar tabbatar da sha'anin tsaro ya tabbata. Da Allah faɗaɗutis ɗinmu ku tashi da kowa yau. Wayan da kuka gani shugabannin matasa da kungiyoyi akwai masu uniform ne na sa kai wanda suke bada gudunmawa ba da riba rana domin ganin cewa tsaro ya tabbata a cikin jihar Sokoto. Akwai banga cikinsu wanda sanannen kungiya ce, akwai scout, akwai duk suna nan cikinmu, wanda kuma lokacin da na zauna da su na ji abubuwa masu ban takaici waɗanda gaskiya in kuka san su to dole mu yi tunanin hanyoyin da za mu bi mu yi wani abu wanda za mu samu su kamar tallafi domin ganin cewa sun bada wannan gudunmuwa. Yanzu ba zan ce tsaro ya koyi ba, amma dai yana cikin matsalolin da muke fuskanta yanzu a halinmu na arewa, wanda especially nan jihar Sokoto ta gabas. Misali yanzu yau a kashe wannan, gobe a ɗauke wancan, jibi a ɗauke wannan, mutanen nan suna nan. Ƙarƙashinsu akwai masu bada gudunmuwa kyauta har abin da ya kai 3,000 da wani abu. Kowane su ke sai maka na uniform kuma suka yi rijista da majalisar matasa shekaru da yawa, ƙila matun a yi wasu ba cikin ruwa. Amma yanzu sun koma ba a jin su, sun koma ba a damu da su ba, sun koma ana ganin su wasu iri da can daban. Da haka ina amfani da wannan dama kira gare mu da foundation domin ganin cewa ni in Allah ya da zan jawo su zan zo in kama duk wanda nisan yana da kishi ko yana suna ne mai kishi, ba wanda zai zo ya dinga mun abu ba a gensun 23 wanda ya san da gaskiya kai na san su zan nemo su domin zuna da wani gaba ya Allah a ga ta hanyar za a taimaka musu domin tsaro yana da matuƙar muhimmanci kwarai da gaske ga rayuwarmu da dukiyoyinmu da komai da komai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya da kowa idan lafiya. Na gode kwarai da gaske. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shugaban majalisar matasa kenan na kasari su jihar Sokoto ambassador Yakubu Abubakar. Amma ina shawartar shugaban majalisar matasa next time idan waɗannan yaran suka gayyace da tafi saurara akwai da ni akwai wata ƙungiya ta irin ta da ake kira Mabera Top Guys. Sun taɓa gayyata ta irin wannan taron a gidan nan da ke kusa da kama da inda na Health Workers Association da sauransu. A lokacin da suka gayyace ni sai na tafi. Da na tafi aka yi raye-raye aka hada rago suka yanka aka gasa aka ga at least abin da suka kashe wurin da sun kashe wajen 200,000 da wani abu. Da suka gama bukinsu suka gama raye-rayen su sai suka ci a matsayina na babban na elda in yi jawabi. Abu na farko da na fara faɗa musu shine wayannan abubuwan da suka tara da kuma kuɗaɗen da suka tara ni ce da ɗaukar shi suka je wani abu cikin Mabera ko kuma suka kai shi gidan marayu suka sai katon na indomi ko da na 50,000 ne suka kira 'yan social media aka da abu zai karfin koren da wasu. To yana ganin ambassador next time idan suka gayyace ka sai ka tafi ka ɗan tura musu sako a matsayin ka na shugaba, insha Allah sakon zai tasiri a gare su. Abin da